بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولقد جئناهم من كل كتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله؟ يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق وحل لنا من شفعاء فاشفع لنا أو رب ونعمل غير الذي كنا نعمل. قد خطئوا وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على الأرض يغشي الليل النهار ويطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم متخرات بأمره ألا له الحكم وهو ألا له الخلق ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم أهل ونزول. أولنا رانا تشفر. سيدي في قصر موصل الشافع. هنا تمانا. إلى جيدة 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 جيدة. أنت جيدة لا أنا.
nabiya ko kuma suka gaba da haka ai a kanta da buga biki guda ne na'am mun ya muna ba ta mutum da lokaci saboda haka duniya na rawa ta ci kuma tana mana bayar da ta kuma dan haka dole mu dage amma ko abu da yake su da wanda ke da wa wallahi aqida al-tariqu da al-qur'ani wa sunnah aqida al-tariqu da al-qur'ani wa sunnah babban malami Abdullah ibn Abi Dawud al-Sakhtiyani wani dan karamin littafin da ne yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la takun bid'iyyan la'annaka tudhib wa in kitabillahi wa sunnati qad amara rasulillahi tanzi wa tarfu tamassak bi hablillahi kayruko da igiyar Allah kayruko da igiyar Allah malamin suka ce hablun bai anan alquran wa sunnah al-qira'u al-mustaqim wa kuma suka ce al-islam kullu hasawa dukka ma daidai ne shi yasa aka fassara at-tamassuku bi hablillah qur'an yace wa atassimu bi hablillah kana ala واعتزموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم وهم على جفا حفرة من النار فأنقذهم منها كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون shegurare nake nema akan maganganu da nake da kuma abubuwan da ya fara aiki inda ba ta kanta da ta mun fahimta da jama'a dan haka Allah ta'ala yace wa atafinu bi hablillahi jami'a mai ruko da igiyar Allah baki daya wala ta fadu kafura nan amma wadannan suna kawo da dubban kai jannan ke yi da barka da suna kawo a wannan da dubban kuma har ana kino da jannan ke yi na kiran su ba ta yi zamani na kiran shi da ne a kiran shi shi da kuma ga jari na kuma romo a wani a kuma romo su ke shi a ne ba a bai kanana yan mata ma masu kira a gani sai kamar a san suna kasa barzan su a wurin daga addini su buru a kama a zagaya shi ke nan eh a kwanan bakwai da wannan auren mutu'a in an kama da wannan a goma ta auren mutu'a shi ne to maza ta ta wannan ta ba ku da sulai talauci ya yi yawa wallahi amma matsalar bayan talauci ya yi yawa babu aqida dan da aqida wa mai yake billaha ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا مخرجا wallahi matashi ka wai mai yan mata wallahi da bargan ku gaje ne ba kuma dan kaure ne ko ba na wallahi wallahi kan kaure ne ba za ku iya maka girki irin na bayan ki ba hatta mu ne ne kike ne ba tsakanin da nan eh ومن يتق الله يجعل له مخرجا هو اللي يستر عن الله الله لن يسمع مثل الوداع انا قال هو يرزقه يمشي ارزقي من حيث لا يحب كان ده ليس مالي بقى والله يا ولد في حته الله بقى ده ممكن اهو نعم وكان الدنيا تاكل كيف تكون باهي
da mahmudin nan rahmatullahi hakikatullah yana nan a cikin littafin nan akwai wani tarihi wani almadi yana cikin tafiya sai ya tsuwar wata jaka da ya tsuwar jakar mai tsada jakar ma ta kuma sai ya ce da mu anan ya babu jari jakar kawai to a cikin jakar akwai gwalagwalai ashe na wani alhaji ya fara yi wa yarsa tanadi zai aure da ita yaya an shuke to me ya faru ya yi tuwar da kai ya aji a kan me ita in ya zo ke ba da yi sai ga mai shi na nema mai ita na nema shi kuma mai nema mai mai ita yana ɗauke da kuɗi dirhami ɗari biyar dirhami ɗari biyar da tun mutumin da ya yi tsintuwar da kai in ya mai da mutu ba kawai da kai da rinka abin ba da wani kuma da ya kai mutu kuɗi ne mai yawa sai mun ci mun koshi a nan gurin ba yana zan ke nan da wahala da wani da ya rinka da wani da rinka a nan gurin ba yana da wahala a nan da suke kudin na gefe ba har su ci gefe ne amma kuɗi ne masu yawa kun gani to a haka sai ya haɗu da mai wanda ya fi zuwa kudin almajiri ne kawai sai ya ce ya Allah ka ga kaza kaza ya ce a kai ne mai kaza bari in ɗauko mu gari ne ta ya ce ya ɗauko yana ɗaukowa sai ga tashi ya ce sai ya ce su da tashi ce ga kayan sai ya ce su ga gari ne su sai ya ce a lillahi don a littafin ma wato malami ya kula ba ni man taraka shay'an lillahi duk wanda ya bar abu tsakanin shi da Allah to awwadahu Allah bima huwa khairu Allah zai canza masa abin da yake shi ke ne ki bare ka baba yayi fadala bai ka baba ya tafi da yake zai da kai ana nan da kici ne almajin yanzu kawai mun nan da lokacin zaka ji mu a wani gari to ana nan wata rantsuwa sai ya tafi wani gari yana zuwa wannan garin dan tsawon kauye na haka ba malami a garin ana fama da karatun fata ina zuwa da malami ba malami to yake zo na wurin yana zaune sai ya rinka shiga masallaci yana dan daukar Qur'ani yana karanta shi almajiri yana karanta mutane ne suka yi kira'a a cikin ta to kai karatu ka fara wannan garin ne wallahi ya kamata a nuna da a fara da wannan kana gare da tunanin shi yana gare ya zaura da ne kika karanta da manya sai sai manya suka ci yaran mu ba yake su kai karanta sai suka fara mai yara ya rike biyan da suka rike biyan an ci ya yana dan rayuwa ana nan wata rana a cikin yaran akwai ƴan matan a cikin ƴan matan akwai wannan yarinyar da a ce ake mata tanadi da wancan jakar kuma mahaifi yaro ya fara shiri sai ga shi kuma yaro sai malamin aka ga alamar cewa shi almajirin aka ga alamar wanda mutum ba ya kamata mu kai yadda za mu riƙe shi a gari da kuma kake wata dai kawai wata haɗaɗɗiya sai a ɗan bashi sai ashe ta yarinyar mutumin kirki ne mahaifin sai da zai rasu ya mar wasiya cewa kwamiti na masallaci ta ci gaba da kula mata da ya kuma a aurar da ita sun yi su ga almaji kuma ga wasu ya ce ake ne kama su ɗauka su ba wani banza can ma kuma aka wani ba don an saba da karanta da yarinya ta yi kyau sai ake kai da kyau ne ba za a ba ka ba ne ta ɗauka ba wani can kuma ba za da kafin ba wani can ta kafin ya yan tsada kudu sun yi da mutala ta ci gaba da rayuwa ta to shi kenan sai suka ba shawara suka ce
za mu ba ka ya karba yake shi sai da hukuma har ya za mu ka da aure da wani bali ba ka da shi kai islam aure maka insha Allah kana malamin mu kana ka za ka zaki haka ce ta shi kenan wace za aura haka ce ai ga ta kuma da shi ta koyi da shi ta koyi yari da kafin noya haka daura aure nan da ana daura aure aka tattara ta komai da aka tattara aka ji aka aje a aka dai aka kuma dan da gudu an go yana shiga gida yana zama haka daga kafin ya zauna sai ya dinga zura mafi to haka ke ce tunanin cewa wannan yuku ba a duniya ba ya dai zauna zaman da ya dinga fara mai tuba yana fara mai tuba shi ta ba ta san mene ne ba karshe da ta ga abin ya yau ta tashi a buge wannan yana da aljihu ta gudu abin da ne ya faru ne ya faru mutum tun da ya shigo fara mai tuba ya yi lana da zalibi ne bai ce komai ba bai ce komai ba a ce na tunani wa manyan kake ba yadda Allah ku maka wata bai ku za mu ke kano ina abin wuyar can da ya tsinta ya duba haka ta damar da ya ga gajakar ita kuma ba ta san tarihin abin ba shi kuma yana ce a shi arziki yana zuwa haka kuce abubuwan ma ke nan balantana an shiga cikin da ka cikin akwati ta da kawai shi wai shige kawai shi ke nan da aka zo ana bincika sai ce wallahi barin ba ku tarihi a hannun ka shi ne ɗauko mu tarihi ɗauko mu tarihi na abubuwa ƙarshe ya fashe da wuta ga arziki daga sama wa mai yadda ƙilla yadda Allahu makaraja ya ga makaraja kawai samu ba ya kankan kharaja min al-faqr ya fita daga talauci sannan wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh duk wanda ya dogara ga Allah Allah yake inna Allah baligu amri Allah shi ke tsada al'amarin sa in bai ga dama ina farki ala Allah ne kullu shay'in qadar Allah ya sanya ma kowane abu ya idan nan zaka samu arziki ko to kake dogara samu arziki Allah wa daga nan kake ko mu arziki in anan ne kake dogara samu da zaka yi gida zaka yi tsara tun da gaibu ne ba ku sani a kowa nan sai da aka huta na mutum kamar in kawai har abu kai tala da mai kaje ni anya kaje ni na ni ba ka yi ta fadar shi duk inda ka bi in Allah ya kaddara za ka yi zuwa wurin kaje ko ba ka muke ba ku rubu daga zaria zaria ma ne sai ka kula da muke da zaria san nan ne mai gida a can haka ba dan ce miki a kai amma ne gida can gani kuma daga can din ma sai na biyo na wurin kuma ina nan wurin da yake shi ke nan to muna nan dai ko ba haka bane ba kai ta bi amma ka sa ya kila san Allah shi ke bada in kai gauga za ka karya ka da ga sai aka samu ai ruwa fa inna Allah baligu amri kaddi ala lana kullu shay'in kaza Allah ya sanya mu komai iya jama'a kun ga matsalolin da ke faruwa ga yan bid'a nan aka ke shi kun ga yan bid'a nan wallahi barewa ta fi ta yi barewa ta fi ta yi ina so mu ne dan ma da goda ya ba kun ga ina so mu dan abubuwan da ma na ga mu cewa ba wannan bane ba saboda kowa ya dan dan wato barewa ta fi ta yi ta fi ba kida ta fi ba amana wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin kitabi kuma ya mu da shi ne da sallallahu alaihi wasallam ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya cikin tsauni cikin ruwa ba ka sai ji ana assalamu alaika ya rasulullah kamar ce Allah ya tabbata gare ka ya ma yake nan ya waiwaya ta sai ga barewa manzon Allah ya nuna ta gare ka yana zuwa ne ke yadda mai ta mai ke faruwa ya rasulullah ka gani nan wurin
hada wani kalle kafa ya kalle kafa ya gada kuma ka ga da nan ballakar wani ne kai kan yana barci a cikin gidan shi kuma ya daure ne amma alfarma ne ke nuna zai yi maka amana sai ma sai amana bari wanke wannan magana ina da ƴaƴa a gidan dutse kan jikina ina jin kamar suna son mu sun sa ka kowaye duk inda take tana ji a cikin ba ta ji kuma dukan ba amma tana ji a cikin suna bukatar mu ya rabula ina son ka kwance ni in je in shayar da su da dawo ka jira ni dan ka ci amana wannan da ya mallake ni amma fa san da mallake ya yi inda ya mallake ni bayan ana san amana dan haka manzon Allah shi ma ya yi mamaki ya tambaye su cewa a san aliyin har za ki aiwatar wannan amana da zai kina cikin kokoko an ce har ki da miji ki dawo anya barewa ko ka ta kuma mai manzo Allah sai kike kun da arzu da ke ku kiya gaba da nake cewa barewa ta su waɗannan dan bid'a aqida da tauhidi ba mu shiga da nan barewa ba za mu shiga da nan ba shi ta ba amma ka duba tana kiyaye amana sai kun ce da kuma manzon Allah na mamaki kuke cewa wala in lam ahad azaba Allah azab al ashra yawm al qiyamah Allahu akbar in ban je na dawo ba wato tana kaddara kan sabbin mu a lahira ba a mana ainihin tsari ba ka zaba ka ba ba magana mu ko ta ko ina ne ka zaba idan ban yi ba ban je na dawo ba to Allah ya dandana min azaba ranar tashi al qiyamah nan mutum goma na dawo in dai ban je na dawo ba manzon Allah da yake amana ne da daukar alƙawari sai ya tsaye ta manzon Allah sai ya wuce sai ya sha da ayar kuma da dawo Allahu akbar fi kamar da shi Allahu akbar kun gani da dawo ta sa kafar da manzon Allah su kuna zai dauri ta sai ga mai barewa ya fara da ya san manzon Allah sai ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah annaka fiha haja ko kana bukatar ku ya mai ji Allah kuma manzon Allah ya ce ne kada ta musu abin da ya bawo na ba ka ta manzon Allah kuma daga nan yana jin an ba shi yayin godiya sai ya ce ku ke ma sakamakon amana da kika riki na ka ke ki je ki ci gaba da shata yayin na ba na ba ba ta ne ba murna ita ma da kai sai ta yi da na murna na yan goyi ana albas da babura haka gobe ba aka ta dinga kibar kasa da kura tana kare kura a wurin don san waka ta da kidanta kidanta ne kafar ta da ke cikin kasa na fadi ba waka da take tana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah Allahu akbar Allahu akbar ya ranu duk da ni da na baci mu ba a ni in Allah ta ina da lokacin da ka bu dan ka san ba haka in Allah ya ku in dai an tana mun mai ruwa dan Allah ina da sa mu rai in dai ya ba dukkan mu dai ya ba da ko shi bai shi Allah ya to Allah ta'ala ya sa mu albarka dan dai a gaskiya na masau godiya ga wannan dukiya inda godiya ga kai ni ko gani ko sai ga da tawa ga waye da yara ni dai ba wallahi a duk kala ga mun yi godiya yau a ga ku da yara saboda Allah yara ma su kyam ko bacci Allah ya saka mu da Allah ne ke shi wannan program muna roka mu Allah Allah ya karbi Allah ya karbi mu sai ya tsaya wa rayuwar mu Allah ya samu rahama da wannan yake ka fi subhanallahi Allahu alhamdi ashhadu an la ilaha illa anta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar
Thank you.